Mataki na ɗaya, ka yi downloading ɗin application. Mataki na biyu, ka danna akan wannan application ɗin. Mataki na uku, ka fara samun kuɗi. Ba ka buƙatar yin wani aiki mai wahala. Kuma waɗannan kuɗin za ka same su ne a kyauta. Wannan application zai sa ka samu kuɗi. Ka tabbatar ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe domin amfanuwarka. Kuma wannan application ɗin duka duniya za a iya amfani da shi domin samun kuɗi. Kafin mu shiga a cikin bidiyon mu, ka tabbatar ka danna alamar subscribe a wannan channel tamu, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa domin ka kasance mutum na farko da za a sanar da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu da ke bayani akan yadda za ka samu kuɗi online ba tare da ka kashe ko sisi ba. Kai tsaye bari mu shiga a cikin bidiyon mu.